tun a duniya kana mutum na mutuwa, to a duniya mutum na mutuwa, in mutum ya mutu duniya yake ko lahira? Ana saka mutum cikin kabari, mala'iku za su tada shi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha rajul ladhi bu'itha fikum, wane ne ubangijinka? in ba Allah kake bi ba wallahi ba za ka samu sukunin fada ba, harshen ba zai fada ba. Shin ya zama na addinin musulunci shi ya dame ka, ba siyasar ka ba, ba kasuwancin ka ba, ba duniyar ka ba, addinin musulunci shi ya dame ka. Sai ga Allah ya tabbatar da digadiganka, ya sa harshen ya bude ba ake ce rabbi Allah allazi khalaqani wa rabbani bi ni'ami kathira wa ma dinuka. in ba addinin musulunci ne dame ka ba wallahi ba za ka samu sukunin cewa diniyal islam ba, dinikal islam. sa'annan kana gabatar da abubuwa kan musulunci, kana sa kafa kana shura musulunci, ai wallahi ba zai yiwu ba. Ba can za ka tanaji wannan magana ba, a duniyarka ka manta da siyasarka da kasuwancinka da mulkinka da komanka da jama'arka, addinin musulunci shine gaba. To shine in ka je cikin ramin kabarin sai Allah ya tabbatar da digadiganka ka ce diniyal islam. Wa man nabiyuka, wa kake bi? Sarkin garin, shugabanka, siyasarka, kasuwancinka, duniyarka. Wallahi ba manzo Allah kake bi ba za ka samu sukunin cewa ga annabinka ba. Abin da yake annabinka shi za ka faɗa. Me annabinka a duniya? Wa yake shirya ma ibada addini? Wa kake bi? To sa'an nan sai su ce wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Kaga sun shigar da kai, mutumin nan da aka aiko muku me kake fada game da shi? Kaga sun yi maka abin nan kenan ku? Wallahi ba manzo Allah kake bi ba za ka samu sukuni ba. Ya ce ha la adri. Amma in manzo Allah kake bi sai ka ce shine Muhammadu dan Abdullahi, Allah ya aiko mana muka bi shi kaza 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 kaza. Shine yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti wa fil akhirah. Sa'annan sai a ce to ka ci jarrabawa, sai a bude masa hanyar wuta, zai tsalle a ce ai ka riga ka ci jarrabawa, wannan ba hanyar ka bace, nuna ma akai kasan lalle Allah ya rufa ma asiri. Sa'annan sai a nuna masa kofar aljanna, zai tsalle ya tafi a ce me kake ci na baka zuwa zaman ka yake. Wanda baya yin wa'annan duk sai san zuciya, duk man rabbuka sai ce ha la adri wa ma dinuka la adri, sai ce la daraita, ai ta yi masa duka baki daya. Sai an gama ya fadi jarrabawa kenan, sai a nuna masa ni'ima kofan aljanna, zai tsalle tafi a ce ai ba hanya ka bace, ba ka ba wannan hanyar, ba ka yi aikin ta ba. Sai a nuna masa hanyar wuta, a azanallahu minan nar, zai sheka da gudu a ce abinda ka tare da makanka kenan, ina zaka, abinda ke jiran ka kenan.